Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan tashar tamu. A yau za mu yi magana akan wani abu da ake yadawa sosai a social media, inda ake cewa za a iya fara farin haƙora da turmeric a cikin minti 2 kacal. To, shin wannan gaskiya ne ko yaudara? Da farko, mu san menene turmeric. Turmeric, wanda muke kira kurkum, yana dauke da sinadari mai suna curcumin, wanda yake da amfani wajen kashe ƙwayoyin cuta da rage kumburi a jiki. Amma idan muka zo ɓangaren haƙora, gaskiyar magana ita ce turmeric ba maganin fara farin haƙora ba ne. A maimakon haka, turmeric yana da launi mai ƙarfi, kuma idan aka rika amfani da shi akai-akai a haƙora, yana iya barin rawaya ko tabo. Yawancin hotunan kafin da bayan da kuke gani a intanet ba lallai su zama na gaskiya ba. Wasu ana gyara su ne da editing, wasu kuma ana amfani da haske ko filter. Haƙora ba sa canza launi na gaske cikin minti 2. Abin da zai iya faruwa shi ne kawai a cire dandata a saman haƙori. Amma launin haƙori na ciki baya canzawa. Haka kuma, amfani da turmeric ba tare da kulawa ba na iya bata enamel na haƙora, fissa ta dango, haddasa jin zafi a haƙora. Idan kana son haƙoranka su yi kyau da lafiya, hanya mafi kyau ita ce goga haƙora sau 2 a rana da toothpaste mai fluoride. Yi flossing, rage shan shayi, kofi da taba, sannan ka riƙa ziyarci likitan haƙori idan akwai bukata. A ƙarshe, kar ka yarda da duk abin da ka gani a social media ba tare da bincike ba. Lafiya tafi kyau fiye da kallo. Idan wannan bidiyo ya amfane ka, ka danna like, ka yi comment, sannan ka subscribe domin ƙarin bayanai masu amfani akan lafiya. Na gode da lokacinka. Assalamu alaikum.